tashi. A hirar da aka yi a wasu 'yan unguwarsu Ummita sun ba da wani rahoto wanda tabbas idan haka ne kowa bai kyauta ba. Ku biyo mu a ƙarshen bidiyon nan domin ku ji dalili. A sanyin safiyar nan ne aka garzaya kofar gidansu Ummita domin a yi tambayoyi 'yan jarida. Sai dai kash ba a samu wani ɗan uwanta na jiki ba, sai dai ba a rasa wasu 'yan unguwa da za su ba da gudunmawa akan wannan abin da ya faru ba, inda aka yi wasu tambayoyi masu ban mamaki. Sai dai kash an tambayi wasu mutane a cikin lungu inda suka ce tabbas wannan Ummita an sai da ranta ne, sakamakon sun nuna kwaɗayinsu ne akan wannan mutumi ɗan Cana. Sakamakon wannan kwaɗayi da suka nuna, tabbas ɗan Cana yana yi wa gidansu Ummita gudunmawa da dama. Amma duk da hakan gidansu Ummita su ma kan sun san mutumin nan kafiri ne, kuma addinin musulunci ya riga ya haramta ka haɗa mace da namiji kafiri ita musulma. Sai dai ka samu namiji musulmi ita macen kafira ka aura masa, sakamakon ana sa ran tabbas za ta shiri. To sai dai kash gidansu Ummita ba su yi ƙoƙarin raba su ba, sakamakon har da suka shaƙu da junansu. Sai dai daga baya an ce ɗan Canan ya tafi garinsu, ya tafi kasarsa wato kenan ta Cana, inda ya dawo ya tarar da Ummita ta ci amanarsa ta yi aure. Amma kash duk da hakan an sake ta, mijin nata da ya aure ta ya sake ta, sakamakon wasu abubuwa da suka dinga faruwa, inda yaran suka dinga cewa mutane da dama na unguwar suke cewa tabbas wannan mutum ya yi wa gidansu Ummita hidimammaki da dama. Amma duk da haka daga ɗan barinsa gari ya ji an yi mata aure. Sai dai kash daga baya an yi bincike an ga mutumin nan dan wata kungiya ne, sakamakon su wannan kungiya ba a cin amana su ko a yaudare su, shine ya aikata mata wannan laifi. Tabbas muna buƙatar hukuma domin ta ɗau babban mataki akan wannan mutumi, kuma ta tabbatar tabbas abin da ya aikata shi ma an aikata mishi, sakamakon a nuna mishi tabbas ba kungiya ba ko ma me yake ciki ya aikata kuskure. Dan haka wannan hukunci ya kamata ya biyo ta kanshi. Duk da hakan akai wajen su gidan su Ummita domin su ma iyayen yaran a ja musu kunne, kai gaba ɗaya ma mutanen mu ya kamata a ja musu kunne akan kwaɗayi da muke yi. Tabbas shi kwaɗayi mabuɗin wahala ne. Duk abin da muka nuna a ranmu za mu samu, in muka yi haƙuri wata rana za mu same shi. Tabbas mai hankali a rayuwa ba da tabbas. Muna fatan wannan yarinya